Iyaka sama gobar maya kai kajira sanna ai bibi gaida mai gidan masu gida janaral ai bibi kamar ka baza aiwa Allah janan kai sanya rai kiya tai nisa iyaka sama gobar maya kai kajira sanna ai bibi gaida mai gidan masu gida janaral ai bibi kamar ka baza kira ka wani kai ne makura banu baiwa in garo mai da nono madara in yi wa da tijan sanan da ban wa wani ba sata na gani wanda in an buga tambarin sa ba awa wani shi kadai yayi waka sa abun da kullum ta gani har zuwa mahadi banga wanda zai mai kai ba salo in mutum na kyauta an wanka ya dauki salo ko siyasa ta kasa an wanka an koyi salo waye zo baka koyar da shi ya san me yayi ba zaki ya shagawa ina ne mashiga wanda ke nema saniyar kwarai ne murga duk isa ta mutum in ya ganka kai ne madaga naga an maka cafar da banga an wa wani ba ka iya ka saba gobar maya kai ka jira sanna ai bibi gaida mai gidan masu gida janaral ai bibi kamar ka ba sa a shafashe inda don kura tando ya samu a samu mushi dukwaninta ta gwaninka na hawa ya zarce shi a kasar nan bar rusu na wadu don wata ba ka iya ka saba gobar maya kai ka jira sanna ai bibi gaida mai gidan masu gida janaral ai bibi kamar ka ba za ai ba wani yayi sojan babu ayyuka in na gano wani yayi aikin babu soja kowa na tuno samfurin na gwajin na wajen ka ba gun wani ba ka iya ka saba gobar maya kai ka jira sanna ai bibi gaida mai gidan masu gida janaral ai bibi kamar ka ba za ai ba kasar mu mun samu kawa magana ta tsaro ko ina ban ba maka tafiya inimi sun wadata mun muruwa ka gidan hanyoyin da ban juwa ne yayi ba ka iya ka saba gobar
kasa ga kudi ga kyauta bibi kare na kasa ga fadewar aiki ai bibi sun riski kasa makabilanci lokacin ka ban san wani ba ta faran soje ya fito gashi fare kungiran jirgi ratsa inda kanso mazari wanda Allah ya sanya wabe ji tsoron wani ba
saka ta a aljanna fi inda su cikin falala ka iyaka sama gogwar maya kai ka jira sanno ai bibi kai da mai gidan masu gida general ai bibi kamar ka ba za ai ma aljanan kai sanya rai kiya tai nisa ka iyaka sama gogwar maya kai ka jira sanno ai bibi kai da mai gidan masu gida